Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da tashi lafiya, barkanmu da yini, barkanmu da saduwa cikin wannan sabon bidiyon da zamu yi. Yau zamu tattauna ne akan wani application da yake da matuƙar muhimmanci. Wannan application ɗin, idan mutum zai amfani da shi zai taimaka mishi sosai wurin da zai koyar da yaran shi za su iya karatu, su iya rubutu ta hanyar sauƙi ba tare da wani dogon wahala ba. Wannan app ɗin ana samun shi a Play Store. Sannan gaskiya idan baka iya yadda za ka yi karantar da yarenka ba za ka iya amfani da shi ba. Amma za mu yi bayani akan app ɗin yau. Wani lokaci za mu ci gaba kaɗan kaɗan, za mu fara shiga cikin shi, mu ɗan fara tattaunawa akan wasu abubuwa muhimmai a cikin shi. Wannan app ɗin ba kowane bane illa gashi nan an rubuta mishi Jolly Phonics. Me ake nufi da Jolly Phonics? Idan aka ce joy, kowa san da cewa farin ciki ake nufi. Phonics kuma word ne da aka samo daga phonetics and phonology. Ma'ana dai za ka koyi sounds na kalmomi da sauƙi cikin nishaɗi da farin ciki. Ma'ana Jolly Phonics, ma'ana koyon sounds cikin nishaɗi. Wannan shi ake kira da Jolly Phonics. Wannan an yi shi ne saboda yara, amma ana koya wa manya shi saboda idan suka iya za su fara koya ma yaransu cikin sauƙi, kuma yaran za su iya karatu, za su iya rubutu. Farko dai shi Jolly Phonics an keɓe sounds ne guda 42 wanda kira da regular sounds, wa'anda su wa'annan sounds ɗin za a koya ma yara su ne a primary 1. Sannan wa'annan sounds ɗin ana amfani da su ne a cikin karatun kowace kalma. Za mu isko idan za mu karanta wani kalma, za a samu abin da kira da consonant, voice, consonant, that's CVC. Duk dai za mu yi karatu sai mu yi amfani da consonant da voice. Don haka wannan abun zai koya mana yadda za mu karantar da yaranmu cikin sauƙi, yaran za su iya karatu da rubutu. Za mu ɗan shiga cikin app ɗin kaɗan sai in ɗan yi introducing ɗin shi, yadda za mu yi amfani da shi. Na farko idan muka shiga cikin app ɗin kamar haka, zai buɗe maka wannan face ɗin haka yanda yake. Abu na gaba da za ka yi idan muka lura ga sounds nan, ga shi na letter sounds group 1. Dama Jolly Phonics ya yi containing ɗin group 1 zuwa 7. Group 1 zuwa 7 ya yi containing. Idan muka lura ga group 1 nan, ga group 2 nan, ga group 3 nan, ga group 4 nan, ga group 5 nan, ga group 6 nan, ga group 7 nan. Wa'annan su ne ake kira da regular sounds na Jolly Phonics, wa'anda za mu koya ma yara su cikin sauƙi, yaro ya rubutu da karatu. Ku biyo mu, wani bidiyon za mu fara shiga na farko mai darasi a kan shi. Amma kamin wani lokacin zan ɗan introducing ɗin wani abu a gare ku kaɗan. Za mu shiga cikin darasi na farko ɗin, za ku ga yadda yake. Idan muka lura kuma ga story nan, za ka bayar story sannan ka yi action akan wannan abun da ka ba su labari a kai. Bayan shi za ka nuna musu kati da ka rubuta wannan sounds ɗin, za ka nuna musu shi, ka faɗa musu sounds ɗin ka sa su faɗi shi. Sannan za ku yi formation, abin da kira da formation za ku rubuta shi. Idan kuka lura ga da ake yin shi, za a yi buɗe shi gaba ɗaya, yara za su iya rubuta shi, su kalla yadda ake yi sai su rubuta. Bayan shi za mu zo ƙasa wurin sounding. Abin da kira da sounding, wasu hotuna ne za a nuna maka guda 4. A ce 3 daga cikin waɗannan hotunan duka suna da sounds ɗin da muke magana a kai yau, amma ɗaya bai da. Za ku saurari sounds ɗin. Idan kuka saurari sounds ɗin, za mu kuce ma yaran su yi crossing wanda ba shi da shi, ma'ana su hitan maka da wanda baya da wannan sounds ɗin. Wannan shi ake kira da sounding. Idan muka wuce za mu faɗi wurin writing, ma'ana dai blending. Idan muka shigo za mu shigo blending saboda sounds first letter sound ne bai da blending saboda babu sounds da muka yi a baya. Amma za mu shigo cikin dictation, shi ne ake kira da writing. Za ka sa yaran su rubuta wannan sounds ɗin. Bayan sun rubuta, darasi ya ƙare, sai mu dawo wurin Jolly Song. Za mu kunna wannan waƙan ku ji yadda yake. Idan ka ƙare da komai za ka kunna musu waƙan, saboda waƙan zai riƙa memorizing, zai riƙa tuna musu da sounds nan da aka yi a ranar. Wannan sound da muka yi shi ake kira da sound. Don haka ku saurari waƙan ku jiya. The snake is in the grass, the snake is in the grass. The snake is in the grass. Wannan shine waƙan da ake yi na end of this end sound. Duk sound ɗin da ka yi a ƙarshe za ka samu akwai waƙan da ke attached to wannan sound ɗin. Sannan za ta taimaka ma yara su iya waƙan, sannan su iya memorizing sounds. Abin da ke amfanin waƙan
zai taimaka ma yara wurin da za su riƙe sounds ɗin, ko shi suka yi waƙan za su ji sounds ɗin na hitowa yana hitowa a ciki, don haka za su riƙe shi. Wannan a taƙaice kenan akan wannan app ɗin da na gaya muku. Za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya. Idan muka lura, wannan group na farko shi ke da sound art don haka za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya mai bayani akan waɗannan sounds ɗin, sannan za mu gama shi complete insha Allah. Abin da ke so da ku yi subscribing a wannan YouTube channel ɗin. Insha Allah zai rika kawo muku karatuka irin waɗannan masu muhimmanci wanda za su koya muku abin da za ku koya ma ɗalibanku ko yaranku, ta yadda za su iya rubutu, su iya karatu cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Na gode ƙwarai.